sannan kuma zajin gauraya ni ma fa na fara soyayya tare wata farin kyakkyawar hasken yarinya son kowa kin wanda ya rasa ga ta doguwa ga ta gajeruwa ga ta tuluka ga ta siriya ga ido ga baki kamar da kaule mama hancin ta kuma kamar jiki dawo fuskar ta kamar chocolate na laka muka amma hakan ba zai yi ba wayo dadi kashe ni fara ma na samu maganin nake ni dai ina ainihin wato tare da ita na fada a rijiya ke na rike a zuciya sanki a rai yake waya ya bi jini da jijiya ya shiga zuciya hada daru bari wa biba kai dama ba waka kake ji ba kai ba bani bane ina ga sai dai nan makotan sa ta blessing ka san abba da madawal dijaju ne ni bari yobi ma nake karanta musu Allah ba bari yobi ba nake karanta muku ba a ci gaba hakan na da kyau Allah kai mara kai karatu da kyau aha ya tafi ba mu ci gaba da yadda muka tsaya na amince na baki sirrika na ni ke na ke ta